labari muna da sauran kallo, biki na Hassan Sauda ce ta zama amarya. Da fari zan sa Allah Ubangiji na, shi ne ya ƙage halittu maza da mata, ya yarda waƙar auren na kammala ta. Bikin masoya na zo na dinga murna. Kizo amarya ango yana kiranki, yana kiranki, kizo zaki bashi girki. Kisan amanan wannan tana wuyanki, rike shi dan Allah kin ji ya amarya. Shawara zan miƙa abunka ango, lokaci ya zo babatun agogo. Ita dai ta ce gunta kai ka zama jigo, to ka san haƙƙina tana a kanka. Ni Hassan na zo za na nuna murna, dan bikin nan ya kai a zo a nuna. Ko amarya ango ku zo ku zauna, lokaci ya nuna kunya aure. Nan nake so mu kira abokananku, na ga dangi sun zo wurin bikinku, ga masoya duk wajen bikinku. Na ji kowa ya ce duk an masa daidai.